wannan yaron ma wai wannan ne ma gidan dan yiro fito dalla haba haka ake rayuwa saboda Allah ya kai ne kai dan yiro kwana biyu na baka waya na sayar ma da waya ban ga kudin waya ba ban ji motsin ka ba waya ba kudi idan ba ka sai wayan bane ka fasa ka ban waya na ni zan je ni in kai ta kasuwan yan jagwal kai baka san halin da ake ciki ba kamar ya wani hali ake ciki ashe mutane suna kallon mu ne kawai yanzu ka duba fa ba abinci ba ruwa rabona da abinci tun kokon safa da nishi to rabanka da abinci tun kokon safa da gasa ni da karke min kudin waya ka sani na sallama gidana ko ban sallama gidana ba to an ga ku masu shi ne ni masu shi yanzu nan da kake gani nan dan liti shi yake bani wannan dan jari na wayoyi nake samu yake dan jujjuyawa kai kuma na zo na baka saboda Allah maimakon ka zo a'a wani na sai da wayan nan gashi abin da an samu 100 na araba bi in baka naka ba shine ake kasuwanci ba to ni dai waya dai na sai da waya dan yiro ya za a yi na baka waya yau wajen ɗaiɗaiɗai kwana 3 shekaran jiya baka zo min da waya ba na jira ka waya ba kuɗi ba waya ya aka na ji ka shiru yanzu na zo fa ka bin kuɗin waya na ne ake ciki mutane ma ba san halin da muke ciki wallahi kamar ya ba a san halin da kuke ciki ba yanzu ka duba fa ba abinci ba ruwa ko kudin ma ragon shine ne karin safa jiya da shi a to ni ba abinci ba ruwa lebi na ne ko nawaye shugaban kasan ku canza kuma ba ku zabe shi ba iyayen ku su zabe su nan a garin layin zabe nan baban ku ba shine aka ture shi akan taliya guda ɗaya har sara he ga taban sara na da shi da tafi lahira wallahi wannan ku da ku ba ku sabulu fa a to sabulun wanki ai wannan ba da zabe bane na yan ganin ido ne yanzu duk ba wannan magana ba kudin waya na zaka bani kawai to yanzu ni ka zo mu je dai ka ba dai ka ga igiya ba na ga igiya wannan ma na ga ita naka ne a nan bayan gidanka na dauka shi iska ne dauke ma shi wannan ina daure ta ne nan ne da ita ka zo mu je ka ga abin da zan yi da ita kawai kaman yanzu zan ga abin da aka yi ni ba wajen kudin waya na zo nan fa jarin nan dan liti shi ya ban jarin nan muna jujjuyawa yau da kullun ya wuce wasa saboda zaman banza ba daɗi a lokacin nan mulkin nan kace zaka zauna a gida wallahi asirin ka siya to kuma ba mai rufa maka shi sai Allah. Ni dai zuwa na sai da waya. Tunda shekaran jiya da shi ne karin safe. Kai kari. Da ke dai ka san babu abincin ranar da na safe. To shi da na rana shine na yanzu shine nan da safan yau ma na dan kari da shi ko ba haka ba. Lalle kai kari yanzu ba waya ba kuɗi kenan. Ba waya. To duk inda zaka je mu je ka ban kuɗi mu je inda kake cewa in je mu je ka zo mu je mu je an rainin wayo kawai ina ci uwarka wada mun nan kake so me la kai abushin zo nan kai kabba kamar dan iska ba na sa abin da nake yi nace ka zo ko bari in zo a zuwa dole fa zo ni da kake son kuɗi na san ko tsafi ma za ka yi ko ma me la kai wallahi ka ban kuɗi na dan Allah ka dakata mun mana na dakata ina kallon ka yi duk abin da za ka yi dan jefa mu kai ba ka iya jefa ba ni zan jefa ma kai ba ka cika rena ne ka ji matsalan fa isa da wasa da yaro gara kwana da yunwa ha sakare ban ni dai kawai duk abin da za a yi mani kuɗi na nake so banza aikin wafi yaro karamin here na ka ban gazzige mai isa ni ban san wasa da yara wallahi ni ma dai ga abin da ya yaki dai a'a Lo, da jiran ka ai. Ila mali, wai ko lilo za ka yi ne? Ka tsaya mana ka gani dan Allah. Na tsaya, mu daura. Haba malam ɗaya, kana takura mu. A'a, kai ba wada yau fa sunana, dan basi, kana gaura mu sunan mutanen tsofaffi. Dan daga ni. Daga ka? Dan daga ni mana. Yi masa wayo. Kare na mu wayo. Dire ni wayan ka wallahi na daidai da shege dan basi. Sakaran banza sakaran wofi. Daurin ma ko baka baka nan na san kake son ka daure ko? Kai na kake da wannan tsayin. Yadda abin da za a yi ka ban kuɗi na. Nan gaba zan fi ka tsayin ai. Ba tsayi bane kace min magana? Ka fi ni din mu na dan ka fi tsayi wani abu alheri ne gashi. Dan zo ka daga. Daga ka yaya? Zan gyara ma wannan igiyar ne. Ai mun ka san akwai tsarin da yake mun shafa mutanen da. Akwai suna koya mana dabaru kala. Kaga wannan abarta ta lilo ai da matsala. Kani sha. Daga ka? A wuya kai haka? A nan za ka daura a nan.
Anan Yaran nan yanka kamar da raini a tsakani. Matsa gyara ni yin ɗora ka. Ba da ka ce saba ka ba? Duk da ban da ƙarfi na san zan iya. Bismillah Allah. Amma. Yawa na zai. Wanne za ka yi a saman nan ne tukunna? Zan kashe kaina ne nan. Ban gane za ka kashe kanka ba. Kudin nawa zai biya mu. In yi zo kudin ka kwagiya za a biya ka. Baban ku kenan ka ban mata sallahu. A'a wannan mulki na Tinubu ba dole mutum ya kashe kanshi ba. Ni ban damu da mulki. Mashin ɗina haka na sai da ita saboda abinci. To shi kenan ka rataya? Na rataya. Ka sa? Dan tsaya. Maza ka rataya dan iro. Allah ji kanka. Wannan shaddan da aka da kaɗin ka kwanaki ka kai guga ne? A'a na ba tsohon mu. Tana gida? A'a na ba tsohon mu ya sa ya ringa sawa. To takalmin nan naka na sallah. Shi kuma na ba aboki na. Kai ba ma abu karuwan da za a kai maza ka rataye kai gara ka tafi. Ko ka zauna ma wahala ne. Ka rataye? Na rataye. In sake? In sake? To Allah ji kanka dan iro. Allah ji kanka. Dai baka bar gado ba. Yawwa sauke ni cire kabanka dan iro. Sai mana cire. Yawwa. A mutu lafiya dan iro. A mutu lafiya. Ai Allah tsare hanya dan iro. A mutu lafiya. Me kace? Za ka bani? Za ka ban sako? Gurin waye? Kakanku? Bai sallama da yan gida ba. Baka sallama da yan gida ba. Uban waya ga maka za a mutu ana sallama da yan gida. Ai ka mutu kawai Allah tsare. Allah kiyaye hanya dan iro. Sai an jima zan je an ce ka mutu a zo a dauke gawanka. Mulkin Tinubun kenan ka dan ka fara gani. Shege dan basi. Saban